Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa. Jiki ba wanki ne, ci har da sha inai da ke duk gaibu ne, ba ta sa'o'i bar sana'o'i, tattara koma gurin ki aiki dare har safiya. Tafiya nake ruhi na baya cikin jiki, Securities, dan Allah kowa ya ce saura. Tabbas san Allah kowa ya ce saura. Kowa securities aikin ku ne yanzu kowa ya ce saura. Kowa zai mana hoto kowa ya ce saura. Dan Allah yawa dan Allah ta annabi yawa tabbas san Allah yadda kuka ba mu haɗin kai na nan ma dan Allah su saura. Kuma lokacin daukar hoto amma idan dan Allah su saura. I know